Production. Gode ma rabbana sarkin kyauta, Isa na aya gini da Muhammad al'imma. Muka yau nazarin wa'azi amma a cikin kalmomin wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daukacin al'ummar Hausawa na fadin duniya gabaki daya. Sunana Muhammad bin Umar, wanda aka fi sani da Muhammad al'imma. Ina jinjina ga daukacin al'ummar da ke sauraron waƙoƙi na maza da mata da masu bibiyata a kafafen sadarwa na yanar gizo-gizo. 1, 4, 3, 2 lissafin so muje. Da mun yi aure ne da ke zan kai ki kasar waje. Ina zan bi ka mu zagaya kaman hannu muje. Lilan so zai shilla da mu kare da ke an gaje. Shimfiɗar so ita ce za da hau a gida da bararraje. Ke ni zan adana ba na yi miki kishiya. A yau na zo ne domin na isar da wani sako ga masu buƙatar Muhammad al'imma na yi musu waƙa, musamman ma na ƙasashen ƙetare kamar Niger, Kamaru, Chadi, Algeria, Libya, Cote d'Ivoire, Ghana, Sudan, Benin da Mali, har da ma sauran ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Kuna iya tuntuɓar wakilina wato Mamman Sani ɗan amanata, wanda aka fi sani da Mamman Sani Ani Tunga Alkabi Angon Rufa'atu, akan lambobin wayarsa kamar haka: +2 2 5 0 3 2 0 6 1 6 4, ko kuma ku tuntuɓi wannan lamba +2 2 5 0 1 4 0 8 3 3 7 1 6. Masu buƙatar waƙar aure ko kuma waƙar biki na suna, waƙar birthday ko kuma waƙa irin ta masoya, samari da 'yan mata, waƙar group domin haɗin kan matasa maza da mata, waƙar hafi sallah, waƙar siyasa, sarauta da kuma biki na gidan girma, kai da ma nau'in kowace irin waƙa ta Hausa. Kai tsaye kuna iya kiran waɗannan lambobi ko kuma ku tuntuɓe shi a WhatsApp. A yanzu kam lallai nesa ta zo kusa ga dukkan mai buƙatar waƙa daga gare ni, to lallai ya tuntuɓi Mamman Sani ɗan amana ta ne. Cikin sauƙi za a gabatar muku da aikinku bisa tsari a kan lokaci insha Allah. Ina godiya da irin kulawa da gudunmawa da kuke bani. Ina godiya 100 bisa 100. Sai da ku 'yan amana. Mazauna ƙasar Najeriya kuma kuna iya tuntuɓa ta a kan lambar waya kamar haka: 0700 199 766 52. Muhammad bin Umar al'imma. Na gode. Hafi sallah na kewa 'yan gurin maza da mata, sannan matasan latuwa yanzu dai ba ku da tsada. Fatan kairi ne ke yi muku